Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So bari mu yi a gurguje. Bayan kun buɗe account wallet a Trust Wallet yanzu da na turo muku wannan rubutun sai ku yi copy na wannan link ɗin kamar haka. Sai ku zo ku shiga Trust Wallet ɗinku. Kamar yadda kuke gani wannan account ɗin a yanzu babu ko ina da $0.50 a ciki. So shine sai ku je nan browser. Idan kuka zo browser a nan sai ku yi pasting wannan link ɗin haka ku yi searching. Bayan kun yi searching ya buɗe, sai ku jira ya buɗe ku gani. Network MTN sun fara lalata 4G saboda suna so su kawo 5G ko sun ma kawo zance. Sai hakuri yanzu. Yauwa bayan ya buɗe a nan hannunku na hagu ga wani logo nan na Ethereum sai ku taɓa shi ku maida shi akan BNB Smart Chain. Bayan kun yi haka sai ku jira ya buɗe. Ko in ce sai mu jira ya buɗe ko? Yauwa haka ne. Idan ya buɗe sai ku taɓa a nan hannunku na dama. Sorry. Sai ku taɓa wurin. Idan kun taɓa ga airdrop nan sai ku je airdrop dashboard. Idan kun je airdrop dashboard zai kawo ku wannan wurin wanda yake nuna mana kwana 4 da awa 2 da minti 56 ne ya rage a daina ba da wannan airdrop ɗin. Sai ku danna connect wallet. Sai ku danna connect. Kun ga sun ce begin airdrop. Yanzu yadda abun yake shine sai ka je joining telegram group nasu. Na ga already na yi join wannan group ɗin. So kun gani ku kuma zai nuna muku a nan ƙasa ku danna join group. Sai ku sake dawowa Trust Wallet ɗinku. Idan kun dawo Trust Wallet ya aka yi min haka ne. Network. Nawa ya dawo baya sai ku sake shiga airdrop. Na ya dawo baya na ƙara shiga airdrop dashboard ɗin ne. Sorry. Da yanayin network ne. Sai hakuri amma da abin da network bidiyon ba zai kai. Sai ku sake connecting na wannan wallet ɗin. Bayan kun yi connecting begin. Na riga da na yi joining group yanzu abin da zan je na gaba join telegram channel. So zan zo yin joining telegram channel nasu yanzu. Kamar haka idan ta buɗe nan ƙasa kun ga gashi nan joining na taɓa. Na riga da na yi joining sai in dawo nan Trust Wallet. Idan na dawo Trust Wallet sai in yi back. Indai ka dawo sai indai nuna ma connect ka idan na connect ɗin sai ka ce proceed to the next. Yanzu abin da suke buƙata telegram boot. Sai ku yi joining telegram wannan telegram boot ɗin nan ku yi start ɗin shi. Bayan kun yi start ɗin shi zai ba ku wannan. Ku yi download ɗin wannan hoton ya ce ku rubuta wannan abun ZDPWKY sai ku tura mai. Zai ba ku wasu code. Congratulations. Sai ka yi process kaji. Yauwa. Mr. Demo please write me your email address. Yanzu suna buƙatar na saka musu email address ina ni wani email na ne ban yi amfani da shi ba kamar akwai wani na 301@gmail.com ko gmail.com misali haka na ba su email address ina. Is your current email address? Please confirm. Sai na ce musu yes. Misali okay. Mr. Demo 1 wannan username ina ne. Let's try again. Please write me your correct. Suna buƙatar email address in there again. Misali bari in sa musu wannan ng@gmail.com sai ka tura musu. Idan kun tura yes yauwa so. Get airdrop code. So yanzu za su bani code ɗin. Code ɗin yake. Your one time use password. Copy your one time use password. Please copy it and continue to from the airdrop. Kuma ga code ɗin nan sun bani 65 ko 11 686
sai in yi copying ɗin shi in dawo Trust Wallet. Idan na dawo Trust Wallet sai in yi back. Idan na yi back sai in yi sake connecting, in yi begin. Waɗannan process ɗin duka na wuce shi, yanzu nan kawai enter wannan code ɗin sai in yi validating. Kun gani? Validate process to the next. Process to the next task. Yanzu sun ce in je Twitter ko? Sai in je Twitter misali. Zan taɓa. Dan na taɓa zai kai ni Twitter. So ni zai kai ka Twitter misali haka, sai ka yi following na feed ɗinsu. Ni na riga da na yi. A nan wannan post ɗin nasu sai ku yi liking, ku yi retweet na shi kamar haka. A ce all retweet, sai in yi liking, sai in yi retweet. Na ku ba sai yawa. Idan kuka yi haka sai ku sake dawowa nan. Idan kuka ƙara dawowa nan sai ku yi back. Ni ban san ma me yasa ya fara yin haka ba. Da na dawo zan same shi inda nake ne kawai. Sai na ci gaba, amma yanzu ban san dalilin da yasa yake mun haka ba. Sai ka ce begin. Tafi. Kai kada ce sai na sake wannan abun. Mu je mana. Sai ku saka username ɗinku na Twitter misali kamar haka. Wannan shine username ɗina na Twitter. Sai ka je YouTube. Sai ka taɓa ya kai ka YouTube. Ka yi subscribing na channel ɗinsu. Na email ma ne na sa. Yauwa. Kun gani? Sai ku danna masu subscribe. In kuka danna yauwa ga email ɗina nan. Yanzu sai ka sake dawowa Trust Wallet. Idan ka dawo Trust Wallet ya buɗe wallahi ni ban san. Ku yi haƙuri bidiyon ya yi tsayi, amma da mun gama wannan ina ga shi ne na ƙarshe insha Allah, kuma daga shi kenan. Sai ka yi back. Idan ka yi back sai ka sake ka danna connect. Ina ga ba ma za ka iya amfani da nan like yauwa. Mu dai amfani da can ɗin. Begin airdrop process. Ku danna process. Wannan ma mun yi. Yanzu nan sai mu saka musu email address inda muka yi amfani da shi, muka yi subscribe channel ɗinsu misali shine wannan nawa. Sai ka ce process. Kun gani? Yanzu sai ka je. Ni wannan ba zan yi shi ba, na riga da na yi. Kai ku sa musu process to the next stage. Ku ce accepted rules nasu duka da komai da komai. Yanzu kun ga sun ce nan da awa 72. Idan sun yi duba za su ba kowa wannan coin ɗin. So kana yin haka sai ka danna OK. Network. Bidiyon ya yi tsayi wallahi, wanda ban so haka ba. Sai ka danna connect. A nan wannan sai ku yi copying ɗin shi. Shine za ku tura wa mutanenku. Kun ga ya nuna on that review. Shine za ku tura wa mutanenku su yi ku yi referring ɗinsu. Duk wanda kuka yi referring yana da wannan coin ɗin guda biyu. So daga nan sai ku danna cancel hannunku na dama, ku dawo nan hannunku na dama sai ku taɓa. Sai ku yi searching CTC sunan coin ɗin kenan. Sai ku zo wurin wannan na uku ɗin nan. Sai ku kunna shi. Idan kun kunna shi sai ku yi done. Sai ku yi refresh. Kun ga nan. So far yanzu ba su ba mu ko ɗaya ba. So zuwa anjima ko within day 24 hours, dan akwai wanda na yi ɗazun ma ni ina zuwa na kunna wannan kawai na ga sun riga da sun bani. Allah ya ba mu sa'a.